Maker Productions. Masu cin zarafin mai suma, yau ga maganar mai suma. Ayyukan laifi a ganina san ba su alaka da suma. Ni abin da yake damuna, wasu sun ki fahimtar suma. Har yau su dai a ganin su dan iska ne mai suma. Da fara da sunan Allah wanda shi yi mu da suma, mai salati ga ma'aiki gatan koma har mai suma. Wasu na ji suna zagin mu don kawai sun gamu da suma, wasu na ta tunanin tarbiya babu ita ga duk mai suma. To ku canza don wasu na ta yin laifukan kuma ba su da suma. Tsoron Allah a zuciya yake bar zancen wata suma. Tafiyarka zai tare ka da zancen suma, babu aya ko hadisi zai ma wa'azinsa na suma. Kuma bayan kila gidansu can ma akwai mai suma, ko kuma akwai wani laifi a gidan gwanda ma mai suma. To idan ma baka haihu ba addu'a ya kamata ka soma, na ruwa baya zagin ka da kila gara ma mai suma. Sanda da yan yasma ku ji wai me matsalar ku da suma. Qur'ani ko constitution ba su zo da haramcin suma. Ga laifi nan da ake ta yi masu girma sun kuna suma, amma kun kasa hanawa ku lallai sai da suma. Amma in dai da kudinka dole za su barka da suma. Allah ya sassaka mana su bar zalintar masu suma. Za a gyara gara a gyara, gashi ana ta kashe mu, ana fyaɗe a ƙasar mu, kaɗan a cikin matsalar mu. Mu faɗa ne namu, ‘yan alaba ku mu samu, ku bar zancen wata suma. Duba ga miyagun laifuka masu yi san ba su da suma, duba ga ƙananan laifi masu yi ma ba su da suma. Amma hujja ta bahaushe ba ma al'adar suma, to al'ada ita can daban musulunci bai hana suma. Manyan bayan Allah da sun ka gabata akwai su da suma, addinin nan duka ɗaya ne larabawa ga su da suma. Gwamnatoci ku yi aikin gaban ku kyale duk masu suma, domin duk ba matsaloli da yawa wanda sun fi na suma. A ƙasar nan za matsalar tsaro an kasa sai wata suma, ɗan sanda zai aje bindiga ya ɗau kayan askin suma. Yan yasba ku kama mashaya na giya ku kyale suma, ga aiki nan a cikin kuma wanda ma duk sun fi na suma. Yusif Sweeden sunana ni ne na yi waƙar suma, wasu na san za su yaba mun ta dalilin waƙar suma, wasu zagi na kuma za su yi in sun kaji waƙar suma. Kun manta da girman laifin zagi ya zarce na suma, amma ni na yafe muku ku da duk maƙiyanmu na suma. Allah ka yayyafe mana ni da duk sauran masu suma. Abin da yake damuna, wasu sun ki fahimtar suma. Har yau su dai a ganin su dan iska ne mai suma.